Alhamdulillah, jama'a rahama ba a samu ku a banza sai wanda yayi hankuri da tausayin jama'ar sa. Suleiman Esfulani, ka kara godewa Allah sarki da ya baka waɗannan jama'a wannan matsayi da Allah ya baka na shugaban ma'aikata na jihar Sokoto, wato head of service. Kowa sai na ame kai cikin annashawa. Abinda ya kara haskaka mini zuciya kuma ya kara mini karin kwarin gwiwa akan wannan sabon shugaba da naje gidan Suleiman Esfulani, naga abin al'ajab na yawan jama'a. A can na isko Malam Rabuci da dan sa'a da namu namu suna kuskuskus. Naji suna fadin oga ya dawo, za a daidaita komi ya koma daidai. Da nayi tambaya, wai ashe ma'aikata ne suke tuna baya, suna tuna tarnaki da zaizayar albashi. Daga nesa na tsinkayo su tammaha da hankulau da damu akai suna tabawa. Nace musu, me yasa suke tabawa? Sun kace mini zuwan waga gwamnati duk sun samu relief, suna samun albashi kamin wata ya kai 20 na. Kaji gwamnati mai adalci kuma mai tausayin ma'aikatan al'umma. Godiya guzurin mai nema Suleiman Esfulani, da kai da jama'ar ka kun yi abin da ya dace domin bin na gaba bin Allah. Babban kai kuwa littafi ne. Za mu je kwanmu da kwarkwatan mu har a gawan nama. Ma'aikatan gwamnati, yan kasuwa, malamai, yan uwa da abokan arziki da masoya, za mu je mu yi godiya ga Baba Alu ya ba mu shawara, ya mana addu'a mu ƙara samun tabarrukin magabata. Alu mai Allah, mai dubun dubatar jama'a, dan barade watsa gungun makiya, idan mai dundumi da makaho, mai son abunka baya zurima. In ko yayi hankuri dare guda ya ka arziki kamar a mafarki. Alu idan mai dundumi da makaho, ka aza gwamna, ka aza gwamna, kai gwamna jagoran gwamnonin Najeriya. Alhamdulillah, masha Allah, godiya mukai Baba Alu da wagga addu'a da shawarar da ka bamu ga shugaban ma'aikata na jihar Sokoto, Suleiman Esfulani. Amana sai dan amana, muna godiya Baba Alu. Allah ya biya ka. Bayan mun dawo daga gidan jagora, jagoran siyasar Sokoto, jigon siyasar arewacin Najeriya ta jam'iyyar APC, shugaban ma'aikata na jihar Sokoto, Suleiman Esfulani, ya yi jawabin godiya ga jagoran siyasar APC a jihar Sokoto, sarkin yamman Sokoto, Senator Aliyu Magatakar Rawamako, da gwamnan gwamnonin Najeriya Dr. Ahmad Aliyu Sokoto FCNA, da shugaban jam'iyyar APC na jihar Sokoto Turakin Ashida Alhaji Isa Sadiq Ashida, da dattawa da sauran shugabannin jam'iyyar APC, yan kasuwa, malamai, sarakuna da muhimman mutane, musamman abokansa waɗanda suka zo daga nesa da nan kusa, da waɗanda suka yi fatan alkhairi akan wannan matsayin na shugaban ma'aikata na jihar Sokoto. Wannan sakon godiya ne daga kamfanin Dan Wasa Mobis Sokoto. Sadaukarwa ga Abba Shehu Tambuwal, gamban Ahmadu da Baba Alu a kudancin Sokoto.